a cikin hadisi riwaya na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi annabi yana cewa inna kullam ri'in fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama yawma tudna ash-shamsu ala ru'usil khalaiq. Manzo Allah yace kowane mutum gobe kiyama a karkashin inuwarsa yake tsayawa a filin kiyama. Yawan inuwarka shine quality da quantity da sadakarka, shi yake baka ingancin inuwa a lahira. Idan kana da sadaka da kai da sincerity don Allah bil ikhlas, sannan baya ga wannan da yawa, to inuwarka a lahira kowa gane ce kai masha Allah ga waɗancan yan gata ne. Kuma karka ɗauka wai ranar lahira irin ta duniya ne. Menene ratan da ke daga sama zuwa ƙasa yanzu? According to astronomers, the distance between the earth and the sun is about 147 million kilometers. Kilomita miliyan 147 approximately shine ratan da ke daga nan zuwa sama. Ranar kiyama manzon Allah ya ce za a matso da rana kan mutu da extent that jibi zufa da muke yi, wani saboda zufa sai ta zo har wuyansa. Zufa da take zuba a jikin mutum sai ta rike wuyansa. Annabi ya ce wani zuwa ga kirjinsa, wani zuwa ga kunkuminsa, wani zuwa ga gwiwarsa, wani zuwa ga idan sawunsa. Zafi ne. Kuma wannan tsayawan muna tsaya kan yatsa ɗaya ne na tsawon shekara 50,000. 50,000 sana, shekara 50,000 kuma kan yatsa ɗaya za a tsaya ɗagyalgyal. Haka za mu tsaya shekara 50,000. Babu wata inuwa sai wannan. Har 'yan wuta saboda bala'in filin kiyama suna Allah Allah a zo a yi hisabi ko wutan masu je su huta mana. A wannan shekarun za a bar kowa, ba za a yi wa kowa magana ba. Wato muna zuwa filin kiyama ma a ce to ana maraba da zuwan ku, wannan girmamawa ne. To sai a share mutane. Sai an yi shekara 50,000 ana tsaye. Kuma kowa tsirara, babu riga, kowa kuma da loba ko kaciya babu. Ko fatan uratan ghurla. Manzo Allah ya gaya na Aisha wannan hadisi tace cabbi annabi. Maza da mata tsirara, ashe za a yi kallo kenan. Annabi ya ce bala'in kiyama ya wuce mutum ya san a gefensa mace ce tsirara. Babu wanda ya san tsirara ake a gefensa. Ai ka gane ma tsirara ne, matsalar karama ce. Amma girman matsalar ya wuce ka iya gane a gefenka a wani mutum tsirara, kai kanka ya dame ka. Annabi ya ce a wannan rana idan kana son inuwa, to sadakar da kaki da ita ke maka inuwa. Wani zai samu inuwa har da AC a cikinta. Kuma matsalar fa shine ba fa yadda za ka yi squatting. A lahira babu squatting. Karka ce a'a ai kakanmu yayi aikin alheri ya nasa ne, kai ma naka ne. Ko babarka ba za ka bawa ba iko. Kowa ranar ta kansa yake ji. Duk abin da kai naka ne. Kula ga wannan annabi ya ce in sadakar da muke ita ce ake mana inuwa da ita gobe kiyama. Don haka duk mutumin da ke bukata a kaurara masa inuwa, ya samu inuwa ya huta tun a kiyama, to yawaita sadaka fi sabilillah, ya yawaita making sacrifice. Duba kalubale da ke gaba gare mu yanzu IDPs kadai, yan uwanmu musulmai da suke yan gudun hijira a garuruwa kadai, idan aka bar mu da kalubalen nan ya ishe mu. Ga musulmai wasu suna da resources ba su san nawa suka mallaka ba, amma taimakon addinin musulunci is not in their dictionary. Kwata-kwata baya gabansa. Idan kaga yana ma tunanin addini, to interest ɗinsa ne na duniya politically. Beside wannan bai da wata alaka da addini. Don haka yanzu ba ma tunanin wai me za a yi da dukiya. Abubuwan yin ba za su irgu ba. Matsalar ina masu ba da dukiyar. Ga mu da misplacement of priorities. Mutum ya zo ya zauna ya gina gidan da gaba ɗaya ƙauyen su za su iya rayuwa a gida, amma daga shi sai matarsa ta yayansa guda 3, amma duk ƙauyen za su iya taruwa a wannan gidan su zauna. Menene amfanin wannan? Ka duba, ka gina gida ba wani ɗakin ba a taɓa kwana a cikinsa ba, shekaransa 7 shekaransa 8, babu wanda ya taɓa kwana a cikinsa, amma akwai al'ummar da suna can suna kwana a jeji ba su da abinci. Yan uwanka ne musulmai sun shiga jarrabawa, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.